والدارقطني عن ابن مسعود أنه قال من السنة أن يخفي التشهد. wannan mas'alar game da tahiya ce, shin tahiya a bayyana ake yin ta ko kuwa ana yin ta a ɓoye ne? Abinda Imam Daraqutni ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine ainihin wato ana yin ainihin tahiya din ne a ainihin ɓoye. Sai dai abinda malamai suka bincika wannan maganar da Qurtubi ya faɗi an bincika kaf ba a same ta a cikin sun Daraqutni ba, sai dai al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Khuzaimah da Hakim da Baihaqi da Baghawi su ne suka ruwaito, kuma hadisi ne ainihin kyakkyawa cewa tahiya a ɓoye ake yin ta. Naka ku kiyaye jama'a, tahiya a ɓoye ake yin ta. To haka ce a ɓoye fa ba a son a ji ko sassarfa, yadda zaka ji wani da ya zauna sai ka ji attahiyatu lillahi zakiyatu lillahi tayyibatu sallallahu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala a baka ya boye ba, a boye ake yin ta gum, ba a so a ji wani abu a waje. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tahiya lafazi ce. Imamu Malik ya zaɓi attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Imam Malik ya zaɓi wannan, ya ruwaito ta hanyar sayyidina Umar, haka al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito ta hanyar Imam Malik. Bambanci kawai, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, riwayar Malik a Muwatta. Riwayar Baihaqi wadda ita ma ta hanyar Malik ce sai ta zo da at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. Iyakar bambancin kenan. Wannan tahiya daidai ce in ka iya ta ka ci gaba da yi. Akwai wata tahiyar kuma wadda ta sahabi Abdullahi dan Abbas ce, ita kuma at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, ma'ana at-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah har zuwa ƙarshe kamar yadda ka ji waccan. Akwai kuma wadda yake ita ce wadda mafi yawancin malaman hadisi suka zaɓa, ita ce riwayar sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, a inda Ibn Mas'udin yake cewa mun kasance ainihin muna sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, idan muka zo muka zauna a zaman tahiya sai ka ji mu muna cewa assalamu ala Allah, assalamu ala fulanin, amincin Allah ya tabbata ga Allah, amincin Allah ya tabbata ga wani, amincin Allah ya tabbata ga wani. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin, wata rana sai manzon Allah yake, kun ga anan me yasa ran da annabi ya ji su sun yi wannan kuskuren bai musu gyara ba? Ɗayan abu biyu, amma magana ta farko ita tafi inganci. Me yasa annabi yana jin su suna yin wannan tahiyar ba daidai ba ce yayi shiru, sai wata rana ne ya gyara musu? Ko dai na farko shine Allah madaukakin sarki bai ce ya gyara musu ba, dan haka sai rabu da su, kenan yana yi ne da umarnin Allah. Na biyu, ko kuma ya san cewa ba daidai ba ne amma yana bin su a hankali ne har zuwa lokacin da zai ga yanayin gyara. Amma malamai ba su yarda da wannan magana ta ƙarshe ba, domin cewa suke la ya juzu ta'khirul bayani an waqatil haja. In ga gama kaho zai fada wuta, zaka bari sai ya fada wuta ka ce wallahi na so in yi mishi magana, kar ma ka faɗi haka. Haka ne? A san da ya kamata ka faɗi shine kafin ya faɗa wuta. Na haka malamai suka ce magana farko ita ce daidai. Annabi yana jin su suna yin wannan tahiya, assalamu ala Allahi, assalamu ala fulanin, sunayen abokai fa da sirikai za ka yi ta kira, assalamu ala inna mai goro, assalamu ala gogo na kan tudu, assalamu ala malam garba, assalamu ala, haka suna ta ko kun fahimta a sallah. To ba a ce ya gyara musu ba, sai ya kyale su. Ana nan wata rana sai Allah madaukakin sarki mishi umarni, dan haka sai ya ce inna Allaha huwa salam. To ai ku da kuke cewa assalamu ala Allah, to ai Allah shine assalamu din, shi Allah shine amincin. Fa idza qa'ada ahadukum fi salah falyaqul at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Idan ɗayan ku ya zauna a sallah to ya ce at-tahiyatu lillah
والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته نافات أنغاني السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين سيتي فإذا قالها إذا كفتها كنكتي أمنشن الله يتبت قريم يتبت قدبائن الله نقلي أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض wannan addu'ar za ta kai ga duk wani bawan Allah na kwarai a sama ike ko a ƙasa sannan sai kuma ƙarshen wannan ainihin tahiya kamar waccan din to anan sai aka samu wata riwaya ta wannan hadisin ta zo a cikin sahihul bukhari a cikin kitabus salam al-imamu ko ainihin sahabi ibnu mas'ud yace sadda annabi yake da rai haka muke faɗi muna cewa assalamu alaika da annabi ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu alan nabi assalamu alan nabi al'allamatu subki da ya zo cikin littafin shi na fatawa sai yake cewa to idan dai har wannan ya tabbata to babu shakka shi ya fi dacewa a koma ana yi ibn hajirin da ya zo wannan magana a cikin sharhin fatul bari mujalladi na 11 a daidai babu salam sai ce magana tabbata kan ya tabbata tun da gashi a bukhari kenan su yana cewa in dai ya tabbata ibn mas'udin ya ce da annabi ya rasu sun koma suna cewa assalamu alal nabi in dai ya tabbata sai ya ce to abin da yake daidai shine ayi kamar yadda sahabbai suke to amsar shine ya tabbata don haka yanzu abin da ya cancanta a wajen tahiya shine assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin wannan magana tana nan al-imam al-allamatu subki ya faɗe ta a cikin fatawar shi ka tana muna da ita mujalladi 2 in kana so zaka iya duba kai tsaye tana nan ibnu hajirin ya faɗe ta a cikin fathul bari a mujalladi na 11 haka jama'a idan kun zo koya wa 'ya'yanku da almajiranku tahiya sai ku koya musu kowane lafazi zaka koya musu ko lafazin ibnu umar ko lafazin ibnu abbas ko lafazin umar ko lafazin ibnu mas'udin ko lafazin sahabi abu musa al-ash'ari duk waɗannan lafuzan daban-daban ne in ka zo amma sai ka ce assalamu ala nabiyyi wajen assalamu alaika sai a koma da shi assalamu ala nabiyyi Allah madaukakin sarki ya taimaka